Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daga bakin mai ita. Kamar yadda makon da ya gabata mun tattauna da sha'iri Malam Bala Mai Goro, wanda a halin yanzu a wannan mako ma ga mu za mu sake zango na biyu domin ya zakulo muna tsofaffi da sababbin waƙoƙin da yana yabin manzo birni da karkara. Malam Bala mu ne ma barka da zuwa. Barka da shi Malam Umar. Da yake satin da ya gabata mun tattauna daban-daban kuma ka kawo waƙoƙi daban-daban. Shin akwai wata waƙa wadda kilan ba mu ambato ba? Sannan ba. To mu ji ta. A ji ta kurun hum. Ya muƙaddiru ya ganiyu, Rabbana antal waliyu, da'atu anni ya hafiyu, lu'ufi ya Allahu hayyu, anta sa'iluka su'alu. Allah jalilu, kuntu fi wasdin lihimaka, mustajiru bi suhudi minka, kuntu fi dalabin rilaka, ja'alani qurban ilayka la tubahidni, Allah la tubahidni jalilu. Salli rabbi ala dawami ka dawamatikal qadimi, wa ala sayyidil imami, wa sahabatihil kirami, ahlu baiti nabi kullu. Manzo rasul shukurati shukuran kasiran bika uridu
wato wannan wakar da ka yi na ji kasa hikimomi da yawa cikinta. Farko ka ja baitin da larabci, kuma a cikin larabci ka koma da harshen Hausa, kuma haka isar da wani sako na cewa wanda bai yi koyi da mahaihinsa ko ya zama mahaukaci na? Mahaukaci na. Na'am. To Malam Bala wato sarƙa in mahaihi ne ya yi abin kyau, an ce kyawun ɗa, to kyawun nan aka bi Allah sa a mahaihin abu mutum ya abu mai kyau, to ka biyo uban shi ka biyo ubanka. In uba bai abi mai kyau ba kaga ba abi. Wato da ita waka ta tun can dore ta sadda ana zamna a tsara sosai, amma yanzu ko mun ce muna yan irin su akwai wuya. Sababu lokaci abubuwa da kwaramniya ta yi yawa. To yanzu in muka dawo sama-saman ne, akwai waƙoƙinka waɗanda da an ji su a rediyo yaro ma ɗan shekara 20 shi na kai waccan waƙa Bala Mai Goro ta wata waƙa ta wadda ya taɓa yi gana. Yanzu kana iya tuna irin waɗannan waƙoƙi? Ina iya tuna irin su Allah sarki ka isan muna saddadin mutuwar mu ta zo muna. To shi muna ita. Nan harko ne. Allah sarki ka isan muna sa'adadin mutuwar mu ta zo muna. Kadimun da'imu Ubangijin Balkisu da Maryamu, wanda ya Hawwa da Adamu, suka hayyafa dangi ummamu, wasu na mutuwa wasu mun gamu akwai a tashi. Ya Rabbana Allahu mamallaki, wanda bai da waziri da shamaki, ko turaki bale dan maliki, Rabbu Allah bai da aboki bale su zama aswe shawara. La
to masha Allah Injiniya. malam Bashir Bala mai go malam shi me janyo gina ita wannan waka me ya faru wagga waka wani babanmu na ya rasu na'am to sannan sadda ni wagga waka akwai sha'iran da muna cikin kungiyar mawallafa din muna karkarin mu shige ta na'am sai mun ka zamna mun ka fara wagga waka na'am ta mutuwa lalle lokacin nan na shi a sanadin mun kai sanadiyar rasuwar tashi ta sanadiyar ya rasuwar kamata tashi ka ban gina ma ta fara gaba yi domin ka isar da wani sako wani faɗakarwa da jawo yawa hankalin al'umma. wani na wannan komi sako suka yi da sai sun ta lahira domin su gyara dole makomansu. a tuna a gyara to yanzu banci mu ga waka ta gargadi akwai wata waka wadda kai ta gargadi zuwa ga al'umma ta gargadi Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta gargaɗe mu kai da musulmi mu ba sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Sarkin sarakuna mai ikon da bai kushewa. Allahu mai gabas mai kudu jalla mai arewa. Taimakon gaban haske wanda bai kushewa don inga inda kan je wa kafin ka tawaka. Gargaɗe mu kai da musulmi mu so zumunta. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Allah ka yo salati ga manzon da ya ci zaɓe. Annabi wallah ya ci zaɓe cikin dubban kunin zaɓaɓɓen da annaki bi. Muhammadu Rasulullahi wanda shi ya karɓi. Tuta ga Rabbana Allah wanda adda kyauta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Cikin salati sarki Allah ka sa sahabbai da dukkanin ɗaya mata yi ka sa sharifai. Haƙaule ya muna sanya duka shirata. Gargaɗi mu kai da musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Kai abin da annuhi na waka akan zumunta in zayyana ta in zamna kana in karanta. Na roƙi Rabbana Allah sa in yi zumunta ni ma a bani ladar da ake ba zumunta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. An ce shi na da lada kowa ka yin zumunta. Shi ko yana da zunubi duk wanda ba shi ta. Kai mu zan zuwa makaranta mu sami kyauta. Can za ka san ibadar ka ga yadda za ka yi ta. Ka gane alhakin dangi har da na makwabta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Mutum bakwai kiyama inuwa gare su babba. Su ko mutum huɗu wahala za a ba su babba. Ka tsaya ka ji su in ka tahi wanda bai jiya ba. Ka ce da shi ga bakin mai goro kan jaranta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Waɗanda za a ba wahala gashi zan faɗin su. Waɗanda za a ba wahala zan faɗi. In kaji halin su ka ƙara yin nagarta. Gargaɗi mu kai ga musulmi mu zan sakewa. Mu zan kula da addini kuma mu so zumunta. Allah ya sa mu so zumunta. amin masha Allah malam da ke da masu karba mu shin a tarihin waƙoƙinka kawo mujaddadi dan wadiyo nawa mujaddadi ku to mu ji ta an yi ta ɗazu inda ya baka okay an yi ta sannan ba an yi ta lalle inda ka ce a to komai akwai ta wani shehin malami da kan lura da matsayin kusanta ta da kuma ban gaskiya ta da abubuwa da na alamomin tsoron Allah su gani a kan su kila o da dalilin rasuwa ko a wani ko dalili dalilin rasuwa haka kila kaɗe bari kai mai ɗan baitoci wanda za ka nuna ta jimi da damuwa Rabbana kai mai rahama mallamin mu baban mu mace. Ya Rabbana kai mai rahama mallamin mu baban mu mace. Ya Rabbana kai mai rahama mallamin mu baban mu mace. Ubangiji ka dauke min wahala, Allah ka dauke min wahala. Ka taimakan ka yaye min matsala don yanzu kan ina a cikin wahala. A dole na bala ya kashe wahala. Tunda babu baban mu mace. Ya Rabbana kai mai rahama mallamin mu baban
marsiya ina da 20 ƙaramin takadiri. Allah so ƙaramin takadiri. To yanzu wacce za ka taɓo muna wadda kila za a yi amfani da ita Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Ku yi min du'a'i zuri'a shi da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Ina gode Allah jalla da baraka haru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Sarkin nan da shi ya yi amru da zai doye bakaru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Na yo salati mara adadi wajen nasiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Wato mun ji ciwon mutuwar sai da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Babban mallami mai maganin mallami jahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. rana ta mutuwar mallan sai da attahiru. Allah shiga farata Mashaksi tahiru gadubin jama'a nan na kuma a gwambe. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Allah ka gafarta mashaksi da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Dan uwan doma mai wa'azi da yin nan taro. Allah shiga farata mashaksi da Tahiru attahiru. baban su Musa har da Hassan da Ammar. Allah shiga farata mashaksi da Tahiru attahiru. baban su Dalu malam sai da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. Baban mu gabana malam sai da attahiru. Allah shiga farata mashaksi da attahiru. A ɗauko ta zama wani mallami. to ba marsiyar ta je za mu ci gaba da zubawa ba za mu dan waiwaya mu koma mu Bege. diba wasu bangaren bege sai mu kalli kuma mi ka taɓo wanda kila ba mu taɓo ba a cikin Gaskiya da. tamu wanda za mu sa masu kallon mu su ƙara jimami da tunanin waya za a yi su ga malam da idanunsu ba ga talabijin ba Ya annabi ya muhtaru annabi na. Ya annabi ya muhtaru annabi. Ya annabi ya muhtaru annabi na. Ya annabi ya muhtaru annabi. Taimaka ku amsa mini yara ƴaƴana. Ya annabi Ya muhtaru annabi. na in jera baitukan yaba manzo rasulu sayyidina. Ya annabi ya muhtaru annabi. Taimake ni sarki Allah ubangiji na. Ya annabi ya muhtaru annabi. Allah ya rike ma tulun ka dan uwa idana. Ya annabi ya muhtaru annabi. Allah ya rike ma tulun ka dan uwa idana. Ya Annabi ya muhtaru annabi. lalle ba shi faɗuwa ko da kayi gangara na. Ya annabi ya muhtaru annabi. Ka taimake ni ya Allah jalla kama tuluna. Ya annabi ya muhtaru annabi. Tulun ya buga manzon Allah Muhammadina na. Ya annabi ya muhtaru annabi. Yahi annabawa kuma yahi mursaluna. Ya annabi ya muhtaru annabi. Wa an ka bai wa zaɗi in banda ka hamulana. Ya annabi Ya muhtaru annabi. sai ga amshin rayuwa an tambayi Muhammadina. Ya annabi ya muhtaru annabi. Wallahi ki yace sai ka yarda da hamazuna. Ya annabi ya muhtaru annabi. Inda ya baka son zuwa ilman ɗinka annabina. Ya annabi ya muhtaru annabi. Yace ba shi garrama tun da batun Ubangiji naina. Ya Annabi ya muhtaru annabi. wa an kawa haka in bancin rasulu sayyidina. Ya annabi ya muhtaru Annabina. to wani abu da na lura da shi malam bala mai goro a duk lokacin da sha'iri ke bege shi kan zabura ji wani ce mimina na kuke ji gaskiya na malam Umar. a yi zabura a zabura to kaga shi mina wannan na ke wannan shayi yana sa haka nan sannan kuma in baka zabura ba wata baka ya haɗe ta sai ka zabura shi na jawo tunanin yana- kunya ta sarka waka ta da sarka waka awo in ba a zabura ba wata baka kai ta ma to yanzu cikin waƙoƙinka da akwai kwan- waɗanda ba a amshi akwai wanda ba amshi to kana iya mana ɗaya mu ji ta awo ina yi to yi Ya wanda baya kasawa ga komi muke buƙatuwa shina ba mu sai ta godewa don rabbana rahimuna
wanda zani gode ma ka tsaran rauku kan na saba ma ka ishe ni da cikin wannan waka yanzu zani somawa sha'irai ku zanka lukowa kuskure sai ku zanka gyarowa kun san bala sagirina manzo da ya fi dacewa da ya bi tun da shi ka cetowa ranan nan da babu mai cewa hukun sai ilahu sarkina lokacin kake ganin yaro kai na ya yi fari kamar daro kuma ya yi baki da ban tsoro ranar kushe ilahina mu ne za a fara sa a gaba sannan aljanu kuduwa sahun mala'iku su yo zomba tsakanin mu ga ilahina ina za ka na ka cire kai ba inda za ka cire kai gehen naka ga mala'ikai gehe guda gare ka aljannai ko ka tabbatar da kai banna to tana masha da Allah. bege tana da gargadi. wato na lura duk mahiyan waƙoƙinka kakan sanya addu'a ciki wance kakan gina su da tauhidi kuma wata gina su da addu'a Da gargadi awo. to wai yanzu wace waka dai za ka ruhe mana wannan shirin da yake lokaci na daga Lokaci na daga ko. To ka ce abin marsi ya haka nan da sai a ɗauko. jamar siya Allah gafarta ma mallamin musulunci shehin kadiriya malam koyi rabbana Allah gafarta ma mallamin musulunci shehin kadiriya malam koyi rabbana Allah gafarta ma malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi kadirawa mun yi hasara tijjaniyawa mun yi hasara zakirawa mun yi hasara sauran musulmi mun yi hasara dan mashari da hankarabi rabbana alaga malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi na kirai allahu gabara wanda shi ke wanda shi na ya kage rabbana allah taimaka muka kara karin karin ilmu ita aziya mallam koyi rabbana alaga malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi ina cikin kabina hamuta zani juyowa na maraita ni ji waya sai ni ɗauke ta ni tuno wanda ya yi ita lamboyi rabbana alaga malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi da ɗaya na ce inna lillahi babu sarki sai lillahi babu sarki sai lillahi sakkwato mun yi rashi wallahi na mallami masanin lillahi wali malam koyi rabbana alaga malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi rabbana alaga malamin musulunci shehin kadiriya malam koyi Lalle ka fai san ko baiti na yi to masha Allah malam Bilal rawa in gano Muna godiya da inda zai hitowa. muna godiya da kasan Masha Allah, masha Allah. Ni kuma muka tattauna da kai akan cikin waƙoƙi masu kallon mu duka iyakacin abin da muke iya kawo muku kenan daga nan Alu TV da kenan Sokoto a madadin hukumar gudanarwa muna godiya ga malam Bala mai goro da jama'ar sa da suka zo suka karba kira kuma suka maimaita kuma suka samar da sababbi daga wasu da cikin waƙoƙin da ma wasu ba su sani ba masu kallon mu lalle za su yi farin ciki akan irin gudunmawar da ka bayar Allah ya saka ma da hairi ya mai da ku gida lafiya a madadin hukumar gudanarwa ta Alu TV ne Umar Bandiko hukumar nishiya na gabatar nake cewa da ku ma'assalam haɗu a wani Wani lokaci.